Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hajiya barka da yini. Ina yinin mu ina gajiya ta bakin Hajiya Rabi. Kun yini lahiya? Duk lahiya kuke? Jamila lalle yau ta tafi tsahi can ta yi wajen su goggo. Kuma na kira an ce ta sauka lahiya ƙalau. Lalle lahiya lau ta sauka. Kuma gida yau muna cike da farin ciki wanda bai da misali. Don ban kwatanta ma a ce wai a biya ma makka. A'a, aljanna ɗaya aka baka yau ka ji farin ciki fiye da wanda muke ciki ne yau. Saboda wallahi ina tabbata maki Hajiya yau duk wanda ka kira gida yana cikin murna da farin ciki da sakin jiki. Saboda sojojin nan sun shiga ta nan gabacin Shinkahi, sun shiga ta nan Baharawa hanyar wannan Isa, sun shiga tana hanyar Tozai, sun shiga can wajen kayan ka kai sabon birni wajen tsakanin Gatawa da Tara. Duk kuma gabacin sun ka dosa, sannan can gaban sabon birni kayan ka kai Tsululu sun shiga, sannan jirage na sakin bama-bamai ga sojoji na ta dannawa ƙasa. Duk waɗanda mun ka kira gida yau sun ce mana wallahi har bakin gaba sun kai ta wajen wanda suka sauraren sojoji na jihobam gaba ɗaya yau gabacin nan ci ya kai da wuta da hayaƙi. Hillani sun tarwatse hankalinsu ya tashi, sun shiga bala'i wanda bai da misali kamar wanda muka roƙa musu Allah to Allah ya sa su cikin wannan bala'i kuma Allah ya ruɓanya masu. Suna can lalle yau sun shiga bala'i, an ce gawarwaki na can warwatse. Abun sai dai wanda ya gani, kuma an ce Nijar su tara can iyakarsu da sabon birni an haɗa ma'aikatan Nijar su tara ko da wasu na hita can. Yanzu haka nan ne da can ga an ce an ga wasu sun wuce ta nan Kaibaba da gudu su biyat, wasu ko tagguna ba su da takalmi gudu ɗaya suka yi hirtat. Ba wai ka ɗauki bindiga ka ba ko sanda da sun ka gada ba su iya riƙewa da gudu suke sun yi yamma suna biɗa ceton rayukansu. Yau ke ji farin cikin da muke ciki Hajiya, ciki ne za mu kwana. Muna fatan Allah Ubangiji ya sa a ci gaba da haka, kuma Allah ya dibe mu da idon rahama ya karɓi addu'o'inmu. Dama Allah bai yi alƙawarin kare azzalumi ba.